Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku free update, yau ma muna tafi da wani free update wanda zaka iya samun kuɗi kimanin $12 zuwa $50. Pin haka ma zaka iya samu in dai ka bi wannan update din. Sannan ku sani wannan update din free ne, ba a saka ko sisi a ciki. Kamar yadda kuke kallo a wannan hoton, na yi making ɗin $12 ga ta nan kamar yadda kuke kallon ta. Sannan wani abun burgewa a cikin wannan update din, mutum zai iya withdrawing ɗin kuɗinsa zuwa kai tsaye zuwa bankinsa, ko kuma zai iya withdrawing zuwa Binance ko kuma wata crypto wallet ko kuma exchange domin ka je ka kai kuɗinka domin ka yi P2P. Sannan abun burgewa a cikin wannan update din, ko a wace ƙasa kake zaka iya participating a cikin wannan project din. So kai tsaye mu je nuna muku yadda na samu wannan kuɗin. So kamar yadda na gaya muku, akwai tsarin withdrawal a cikin wannan abun. Tsarin withdrawal ana iya withdraw ta bank account, kowane banki kake amfani da shi zaka iya withdrawing. Sannan akwai wannan tsarin, sannan akwai tsarin withdraw zuwa exchange, akwai tsarin withdraw ta hanyar Bitcoin, akwai tsarin withdraw ta hanyar Ethereum, ta Binance Smart Chain shine wato BEP20 kenan, sannan ga Solana ga Dogecoin. So wannan duka hanya ce wadda mutum zai iya zuwa ya cire kuɗinsa bayan ya samu abun da ya tara a cikin nan gurin. So kai tsaye idan kana kallon wannan bidiyon a YouTube ne, ka duba comment section za ka ga na aje maka link na wannan application inda zaka je ka yi amfani da shi. Idan kuma kana cikin WhatsApp group namu ne, so a karkashin wannan bidiyo din za ka ga inda na rubuta link, sai kai ma ka taba link din domin ka je ka register. Kai tsaye mu je na nuna muku yanda ake registration a wannan project din. So immediately bayan ka danna link da na aje maka a kasan wannan bidiyo din, za ka ga wannan invitation din. Ka tabbata da ka ga wannan invitation din kafin ka danna download in Play Store. Zaka sauke application din ne, akwai shi a Play Store. To kai tsaye in kana amfani da iPhone zaka iya downloading din shi through App Store. Idan kuma kana amfani da Play Store ne, zaka iya downloading din shi through Play Store kamar yadda kuke kallo. To kai tsaye abin da zaka yi a nan gurin shine zaka zo ka je ka taba Play Store ko kuma App Store, ya danganta ga wayar da kake amfani da ita. Kai tsaye mu je mu sauke shi a Play Store. So after kana gama sauke application din a Play Store, zai nuna maka nan gurin sai ka danna create an account. Idan ka danna create an account, a nan gurin zai sake tambayan ka wannan invitation din ka tabbata da kai amfani da shi. A nan gurin dole ka saka invitation code kamar yadda na nuna muku shi. So invitation da za ku saka, wannan shine invitation da za ku saka kamar yadda kuke kallo. So wannan shine invitation da za ka yi amfani da shi, Habib. Wannan shine invitation da za ka yi, sai ka zo ka danna sign in continue. So kana danna wannan gurin za ka zo ka saka email ɗinka, a nan gurin ka saka password. So abin da za ka yi a nan gurin shine, so kamar yadda kuka sa invitation za ku danna sign in continue. Kuna danna sign in continue din nan, daga can ƙasa akwai gurin da aka ce sign up, za ku zo ku taɓa wurin da aka ce sign up. So idan kun taɓa sign up, ku tabbata da wannan referring code din, wannan referring code din yayi a fiyarin a nan gurin, domin wannan referring code yana da matakar amfani a cikin wannan project din. So idan baka kalla ba, za ka iya tafin ka saka wannan referring code din. So a nan gurin abin da ake da bukata, za ka saka email, za ka saka password, ka ƙara maimaita password, sannan ka zo ka danna sign off. So bayan ka gama cike wannan information din, zaka zo ka danna sign off. Kai tsaye bayan ka danna sign off, zai direction ɗinka. Okay, so in ka zo nan gurin ya nuna maka ka dole sai ka saka password din ya zama the same. So bayan ya wuce da kai, abinda zaka yi a nan gurin zaka zo ka danna continue. Zaka zo ka danna allow, ka bashi allow, ka bashi allow. So a baya idan ya nuna maka bare bude ba, zaka danna sign continue with Google. Sai ka zo ka zaba, bayan ka zaba sai ka zabi email da zaka yi register da shi, zai wuce da kai, amma ka tabbata da ka using referring code. So ya ake samun kuɗi a wannan project din? So daga farko zaka zo can ƙasa inda aka ce profile, zaka zo ka taba kan profile kamar yadda kuke kallo. So there is many ways, akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai iya samun kuɗi da wannan project din. So kai tsaye hanya ta farko da za ku fara samun kuɗi da wannan project din, akwai hanyar kallon bidiyoyi guda biyu. Kamar yadda kuke kallo, abinda za ka yi a nan gurin shine akwai hanyar da ake zuwa a kalla bidiyoyi, wanda talla ne wanda za a sa maka talla guda biyu, wanda bai shige second guda biyar ba, wanda bayan ka kalle su zaka zo ka dinga taba wannan box din. Sannan hanya ta biyu akwai zuwa a dinga checking a nan gurin kamar yadda kuke kallo, zaka zo ka taba wannan gurin, sai ka zo ka yi checking. Zaka zo nan gurin shi ma ka kalli bidiyoyi kamar yadda kuke kallo, kwata second 5 ne, second 4, second 3 zaka yi. Shikenan automatically in ka koma ba za ka ga an yi rewarding ɗinka da wannan pointing. Sai kuma hanya ta biyu da ake samun kuɗi a wannan, kamar da kuke kallo na samu point guda 3. Hanya ta uku da ake yi shine a nan gurin, za ku ke dinga wannan tara point din. Wannan point din ana samun sa ne ta kallon wancan bidiyoyin da na nuna muku. Sannan shi kuma wannan token din shine abin da ake converting, za ka yi converting wannan token din zuwa dala, sannan ka yi withdrawing ɗinsa. Sannan shi kuma wannan yana da amfani sosai, shi ma za ka iya zuwa ka tara shi domin ka iya zuwa ka cire shi. So hanya ta biyu shine a nan gurin akwai tsari na followers, kamar da kuke kallo. Idan mutum ya maka message a nan gurin, za ku iya chatting da mutum. Sannan duk mutum da ka kira shi video call ko kuma ka kira shi
za a ɗauki wannan coins ɗin naka is depend on abin da ya seta. Za a cire wannan coins ɗin naka ko guda 20 ko guda nawa ya seta, za a tura wanda ka kira shi video call. So ta hanyar video call ana samun point da yawa a wannan. Sannan akwai hanya ta uku wanda zaka iya creating in post. Zaka iya creating in post, zaka zo gurin da aka ce create nan. Idan ka shiga kan create kamar da kuke kallo, zaka zo kai uploading din hoto ko bidiyo, sannan ka zo nan gurin ka rubuta sunan abin da kake so. Idan abun dariya ne ko comedy ko wani abu, zaka iya zuwa ka dora. Sannan a nan gurin zaka zo ka kunna wannan kibiya din, zaka zo ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, zaka saka adadin abun da kake so. Duk mutum ɗaya da zai kalla a biya ka, zaka iya sa 10 point. Idan ka sa 10 point shikenan, sai ka je ka dora abun da zaka dora, sai kai posting daga nan sama. Hanya ta hudu da ake samun kuɗi da wannan hanyar shine zaka iya zuwa nan gurin ka taba wancan setting da yake sama kamar yadda kuke kallo. Ga nan wani setting a nan gurin, zaka je ka taba kan setting din. Idan ka taba kan setting, zaka zo nan gurin, ga gurin da aka ce invite friend din. In ka shiga kan invite friend, so duk mutum ɗaya da ka gayyata za a baka 100 token. Za a baka 100 token, but abin da za a baka shine za a baka 50 token. Wannan mutumin da ka gayyata din har sai ya kai level 3 a wannan project din. In ya kai level 3 sannan za a ƙara baka 50 point ɗinsa. So wannan point din da ake samu, token din da ake samu, shine zai dinga zuwa yana taruwa maka a nan gurin, wanda daga zaran ka tara token din zaka iya zuwa ka yi converting ɗinsa kamar yadda kuke kallo. Ka zo ka akwai tsarukan withdrawal, akwai tsarin banki, akwai tsarin USDT su waye duka, akwai tsaruka da yawa wanda mutum zai iya amfani da shi. Wannan token din shine abu mai amfani a nan gurin, wanda zaka dinga tara shi ta hanyar inviting ko kuma ta hanyar mutum ya kira ka video call, ko kuma ku yi voice, ko kuma ku yi wani abu, ko kuma ka dinga dora posting. Duk mutumin da ya kalla za a ke dinga rewarding ɗinka a nan gurin. Sannan akwai tsarin level da za ku kalla. Tsarin level shine a nan gurin kamar yadda kuke kallo. Akwai tsarin level daga nan ƙasa, shine duk abin da ka kai level na mataki kamar da kuke kallo. Idan ka shigo kana level 1, baka da 0 token, baka da token ko guda daya, kana 80% share ne, wanda idan ka tashi yin withdrawing za a dauki kashi 20 a tura maka kashi 80. Idan zaka cire dala 200 ne, za a tura maka dala 180, za a dauki dala 20. So idan kana level 2 haka shi ma 80% ne. Haka in kana level 3 shi ma 80% ne. Haka in kana level 4 80% ne. In kana level 5 80%. In kana level 6 shine za a dauki 82% kamar yadda kuke kallo. Za a dauki 82%. Abunda zaka cire za a dauki kashi 18 a tura maka kashi 82. Haka level 7 za a dauki 85%. Haka level 8 za a dauki 87%. Haka level 9 za a dauki 90%. Za a dauki 10% a tura maka 90%. Haka is depend on the level. So wannan shine. Sannan akwai mataki na level a nan gurin kamar yadda kuke kallo. Duk wanda ya register ana da bukatar ya accumulating din wannan coin din. Hanya na farko, idan kai register baka da token. Hanya ta biyu, idan ka samu token ka gayyaci mutum biyu, ko kuma a wannan coin naka da ka samu kai spending din coin guda biyu, za a yi ranking ɗinka zuwa level 2. Haka level 3, idan kai spending din coin 500 ko kuma ka gayyaci mutanen da ka samu token 500, za a yi ranking ɗinka zuwa level 3. Haka level 4, haka level 5, haka har sai ka je mataki na in kana kai kanka har sai ka kai mataki na 10. So wannan shine hanyoyi da ake bi ake cire wannan kudin. Sannan in ka tashi yin withdrawing, ga nan da zaka zo ka shiga kan wannan guri na token naka. Abin da ka samu shine kamar da kuke kallo a nan. Zaka zo ka shiga wannan gurin da aka ce token. Zaka zo ka shiga, bayan ka shiga kansa, so a nan gurin za ku kalli adadin abin da kuka samu a wannan earning din. Za ku kalli adadin token naku a nan. Za ku ga adadin token ɗinku a nan gurin. A nan za ku ga adadin token ɗinku a nan. Sannan za ku ga adadin daloli da kuka samu a nan gurin. Sannan total abin da za ku yi withdrawing za ku kalle shi a nan gurin. Domin ka samu dala 12 a nan gurin, za su cire percentage ɗinsu a haka. Sannan minimum withdrawing a wannan project din sai ka samu token guda 3000. So token guda 3000 abu ne mai sauki, wanda in dai ka sa kanka a lokaci daya zaka iya zuwa ka je ka yi withdrawing din shi. Sannan bayan ka gama tarawa, akwai gurin da ake profile verification a nan gurin. Bayan ka tara, zaka zo nan gurin da aka ce profile verification, zaka zo kai clicking wannan box din. Bayan ka yi clicking wannan box din, zai wuce da kai kan kyamaran wayanka direct. Bayan ya kai kan kyamaran wayanka direct, zaka yi selfie, shikenan. So kamar da kuke kallo, minimum withdrawing nasu shine sai kana da token guda 3000. Token guda 3000 kuma yake daidai da dala 30 yake. Yana daidai da dala 30, wanda zaka iya zuwa ka je kai withdrawing. Wannan update ne free, wanda ba a sa ko naira a ciki, wanda kuma zaka samu kuɗaɗe da shi kamar yadda baka tunani. In dai ka bi wannan project din daga farko, a kowane rana zaka iya meet off
sosai da sosai zaka iya samun abin da ya haura dala 30 zuwa dala 50 wanda zaka yi place na withdrawal, wanda in ka yi place na withdrawal baya wuce awa 2 zuwa awa 3 sun yi maka dropping din kuɗin ka. Eza ka yi amfani da bank account ko kuma ka yi amfani da USDT wallet. So duk ma wani irin abin da ka yi amfani da shi a cikin wannan tsaruka na withdrawal ɗinsu baya wuce 1 to 2 hour kuɗin ka ya sauka. So guys, ku ci gaba da mana liking da sharing, ku tura yan uwa da abokan arziki. Sannan muna da sanar da ku cewa duk masu Telegram account muna kan sayan Telegram account, wanda ya shirya zai sai da Telegram ɗinsa ya mana magana akan wannan number ko kuma kai mana magana a tura maka link na group domin kai joining. Muna kan sayan Telegram har yanzu. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, mun gode.